Ta'adin zuciya biyu. Alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya sun tabbata gun Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya daɗa tsira gun shugaban mu fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayansa da sabansa baki ɗaya har zuwa ranar sakamakon wannan kenan. Littafin ta'adin zuciya biyu. Labarin da ya samu rubutowa shahararriyar marubuciyar nan Jamila Balalawal Maman Farisa na ce kasance da tun daga farko har zuwa ƙarshe. Farkon labarin kyawun wata yarinya ce fara wacce za ta kai kimanin shekara 15 a duniya. Ta dubi wata ita ma ɗin daga gani zaka san ƙawayen juna ne. Ta kama hannunta tamkar za ta yi kuka. Ta dube ta kanan ta ce Mufida yanzu shi kenan ba zan ƙara ganin ki ba sai nan gaba. Mufida ta ɗan yi murmushi haɗi da faɗin a'a za ki ƙara gani na idan da rabon haɗuwa Azila. Ke dai kawai mu riƙe alƙawari ko mun rintsi muna tare ba wanda zai taɓa raba mu. Azila ta ce ina ji a jikina kamar mun rabu fa kenan. Ina ma hakan za ta kasance. Aikin sun gidanmu sai dai ke ɗin gidanku ne ba zan iya zuwa ba domin ko da na ce a kai ni lallai kam an ta safara'o ba za ta yadda na je ba. Azila ta ɗan yin murmushi haɗi da faɗin shi kenan zan sa ni mom ta dinga kawo ni duk bayan Juma'a. Ina fatan za ki ji daɗin haka. Mufida ta runguma Azila haɗi da faɗin sosai ba zan ji daɗin haka in ga aminiya ta a gabana. Kai Allah je ya bar su da ƙauna. Daidai lokacin da motar wato wadda aka zo ɗaukar Azila aka fara yin hon a yayin da direban ne ya fito haɗi da faɗin ya kamata a ce mun tafi. Sai da Azila ta juyo ta kalle shi don Allah ka bani 2 minutes. Sannan ta kuma juyowa ta kalla Mufida kanan ta fito wani zobe mai kyau na gwal kanan ta sa mata a yatsan ta daidai ya mata. Aiko Mufida ta zaro ido waje haɗi da faɗin kinga Azila wannan zoben bai kamata da hannuna ba fa. An ta safarawo in ta gani da shi to lallai za ta kwace. Azila ta ciza baki haɗi da faɗin na tsana antin nan take safara'u me yasa ba ta barin ki shakata wai dan ko kina marainiya ne. Mufida idan da ya cika da kwalla. Azula ta harari Mufida haɗi da faɗin me na kuka kuma kin san babu abin da na fi tsana a duniya irin ganke cikin damuwa ko kuma ki yi kuka. Dan Allah Mufida kar ki yi kuka. Kan wani abin duniya ya sa ki kuka ba na son kukanki. Ina matukar son ki. Mufida ta share kwallon ta kanan ta ce shikenan amma dai kin san wannan zoben bai kamata da hannuna ba. Azilla ta kuma cewa sai ki danga boye shi a duk lokacin da kike so ki tuna da ni kuma insha Allah zan yi kokarin faɗa wa momi na ta dinga kawo ni ina ga za ta yadda. Mufida ta ce to shikenan kin ga ki tafi kan direban nan ya ƙara ganin kin dan juma shikenan. Yanzu Mufida fita zami shikenan ji nake fada ma mu dawo JS1. Mufida ta dan yi murmushin karfin hali kanan ta ce ke dai bari kawai na san dai ba za ki ci gaba da karatu a wannan kasan ba. Ke kasar waje za ki karatu ne kuma kin ga anan zan yi. A'a to ai ba sai na ida SS3 ba yanzu ba da S3 nake. Insha Allah zan yi kokari kowace makaranta kike to lallai ni ma zan shige ta ne. Mufida ta ce ko da ta talakawa ce domin yanzu kawu na ba wani kuɗi yake samu sosai ba. Da ji suna magana da Anta Safara'u za a sani za a maido ni ne makarantar wato makarantar gwamnati. Kina nufin shi kenan ke da makarantar nan har abada. Mufida ta jiyo ta kallon makarantar a yayin da ɗalibai wanda suke kandin betansu suna ta jin daɗi ga iyayensu wa'insu su zo ɗaukar su. Kanan ta jiyo ta kalla Azila haɗi da faɗin ƙwarai na rubuta. Oh shi kenan na fita Azila. Mufida ta faɗi haka haɗi da kama hannun Azila. Kin ga Azila dan Allah ki je karya ga kifi shiru. Ni yanzu idan kawuna bai zo ba to zan taka ƙasa ne na yi tafiya ta. Azila ta ce tafiya mai shegen nisa haba da Allah. Ta fito wani kuɗi a handbag ɗin ta kanan ta ce ga wayannan kuɗin Mufida na san za su yi maki yi amfani sosai. Idan kina buƙatar wani abu kin ga ba zai yi dinga kashewa a boye ba. Mufida ta girgiza kai haɗi da faɗin ba zan ansa kuɗin ki ba. Azila Anta Safara'u za ta gane ni
kuma za ta tambaye ni na samu wa'annan kuɗin dan Allah ki rike su a hannunki bana so ki bani. Ta faɗa haka tana ƙara ja baya. Azula ta tsaya tana kallon Mufida. Tabbas Mufida abin tausayi ce. Ji take yi da akwai hali da yadda za ta yi to za ta maido ta gidansu ne, amma ta yi alƙawarin Mufida ko rinzi suna tare har abada domin ba za ta taɓa ganin ƙawa irin Mufida ba. Kin ga Mufida, me yasa kike tsoron antin nan taki da yawa? Ita fa ba Allah bace ba kuma komai bace ba fa. Bata fa ƙarfin Allah ba. To me yasa zaki ji tsoronta? Duk wani zalunci idan ta miki ki kyale ta da Allah, amma wa'annan ki daina ma cika jin tsoronta ne. Idan daga haka ma sai ta dinga miki wulakanci. Mufida a ran da ta ce lallai baki san ta Safara'u ba, da kin santa to lallai da ke kanki sai kin tsani sunan nan nata bare ma ita din karan kanta. Lallai kinga kina bata lokaci dan Allah. Azula ki je ki hau motan ki dan Allah kin ji. Ta faɗa haka tana kokarin tamkar za ta saka wa Azula kuka. Na ji shikenan zan tafi, amma dai za dai mu ƙara haduwa. Azula ta faɗa haka tana kokarin ita ma yin kuka, nan take saka runguma juna a yayin da kowa kwalla ke zuba a idansa. Wannan kenan fa farkon labari a cikin ta'adin zuciya biyu. Labarin da ya samu rubutu a gun shahararriyar marubuciyar nan Jamila Balala, ni maman Farisa, na ce ku kasance da ni cikin wannan daddaɗan labari. Nan kam Azula ta shiga mota suka kama hanyar nufa anguwarsu, a yayin da kam ita zuciyar Azula da tunaninta ya koma ne a gun Mufida. Mufida kam shirin da kawunta dai bai zo ba. Nisa ta fara takawa a hankali tana tafiya ita kadai. Allah sarki, tana mugun jin shauki da ƙaunar wannan tata Azula wadda ita kadai take ebe mata kewa a rayuwarta. Tafiya ce ba ɗan kaɗan ta yi ba, kanan ta ƙarasa hankursu da ƙyar da jan kafa ta isa gidansu, da yake idan da sabo dama ta saba tana buga kofa ne. Sai da Safara'u ta mulmule kanan ta zo ta bude mata kofar tana faɗin lafiya ne zaki ga kofar ni ce fa. Bayan nan ta bude mata ne ta ce yawwa ga girki can ki zo ki yi, ga wanke nan sai ki zo ki haɗa. Ni da ma fita nake so na yi, amma shiru ga ba mu kulle gidan bare na kulle. Idan da sabo Mufida ta saba da ayyukoki kamar yadda Safara'u take sa ta, nan kam ta cire hijabi ta zo ta fara haɗa wanke-wanken. Bayan ta gama ne ta hira doya ta nufa yin fatan doya da wake. Bangaren Azula bayan ta karisa ne a cikin ƙaton gidansu. Gani ɗaya za ka yi wa gidan kasancewa gida ne na hanshaƙan masu kuɗi, domin Azula ya ce ga mataimakin gwamna a Katsina. Nan kam da gudu mahaifiyarta ta tarbe ta haɗi da faɗin happy birthday my baby na. Aikan Azula ta yi murmushi haɗi da faɗin thanks my mommy. Yauwa Azula, na haɗa mana, na kammala mana komai na birthday ɗinki, na yi mana dukkan wani shiri. Yanzu nan dai ki je ki cire kayanki. Idan kin cire to lallai da ko wani katon birthday da na haɗa naki. Ai kuwa Azula ta ɗan turo baki yaɗe da faɗin gaskiya ne ba zan yi wannan birthday ɗin ba, because of mama ta faɗa tana kallon Azula, saboda ƙawata Mufida ba za ta hallara ba, kuma ita nake so na fara yanka kek na bata. Ai kuwa Hajiya Abuda ta ji kamar wani abu ya soke ta tsani yarinyar, domin 'yar talakawa ce. Mafi akasari ma ta ɗauki soyayya. Azula yadda take nuna kulawa akan Mufida to ba ta nunawa a gun mahaifiyarta. Dalilin hakan ne yasa ta tsani yarinyar nan gabaki daya. Tiran ta bai so ba, amma bata nuna a fili ba, sai ta dan yi murmushin ta kai yaɗi da fadin to miye, ina fatan fa ga mu ga ni ga ke ga yan uwanki, amma miye na wani batan yarinya, dan Allah ki je ki cire kayanki ki zo da kowa in sa kaya ma da na yi miki sarafaran su a Dubai su za ki saka. Kin ji baby na? Ta dan girgiza kai yayi. Azula ta nufa ɗakin ta fatinta an gyara shi kam, gadonta ma an rubuta happy birthday. Lallai kam komai ma ya burge ta a ɗakin, sai take ji dama a ce da Mufida za a yi wannan abu, da abun ya fi ba da armashi. Ta shige toilet bayan ta yi wanka ne daidai lokacin da wata ma'aikaciya ke nokin. Yes kom ta faɗa ba tare da ta juyo ta kalle ta ba, tana gyara
gashin kanta. Hajiya ne ta ce na kawo miki wa'annan kayan, kuma wadda za ta yi miki make-up tana nan tana jiran ki a ɗaki. Ok, ta faɗa haka tana gyara gashin ta. Bayan nan ta ciyo ta kalli kayan, lallai kam doguwar riga ce ɗan ƙoban su ta masu kuɗi. Ta ɗan yi murmushi, momi na bala'in san Azla. Dalilin haka ne dai ko ba ta ƙyashin kashe miliyoyin kuɗi akan Azla. Nan kam Azla ta sa rigar, lallai ta yi matuƙar bala'in yi mata kyau, sai ta fito tamkar wata balarabiya. Rigar fara ce dai doguwa, mai wani kalar raga-raga sai ka ce ta amare. To lallai yadda zan muku tsarin yadda rigar nan take to ba za ku gane ba, sai dai ku ƙayyada a yadda rigar za ta kasance a farar fatar Azla. Bayan nan ta gama ne aika ta nufa nan aka shiga yi mata make-up. Bayan an kammala ne komai gyare da wani abu mai kama da aka rubuta happy birthday Azla. Nan ma kam aka liƙa aka banna mata shi a wajejen kafaɗinta, abin da ya bada citta. Nan ƙawayen Hajiya Abida da wa'insu mutane da yawa sun hallara aka shiga ɗaukar Azla, a yayin da kam ita ranta ma bai so ga baki ɗaya ga wannan abun ba. Nan kam da aka zo yanka kek, ta yanko ta ba mumin ta kanan ta ba wanda suka cancanci a bata ana taɓi ana happy birthday Azla. Sannan da zawowa kawo a ɓangaren Mufida kenan. Yawwa ina antin taki ne ta fita ne, ya ɗan tsaya ya jin da kaɗan kuma ya ce ya yi kyau. Kin kammala abincin ne? A'a yanzu nan da ya yi zaki da oke. Ya faɗa haka ya yi haɗi da shigewa ɗakinsa. Bayan kwana 3 koyaushe dai Azla da batun Mufida take kwana take tashi, duk da Hajiya Abu da bata so amma tana biye ta domin samun farin cikin yarta, amma tun kasan zuciyarta ba karamin tsanar Mufida ta yi a rayuwarta ba. Mommy me zai hana ba za ki kai ni gidan su Mufida ba, dan Allah na je. Ai ko Hajiya Mufida abinda take apple din da take ci ne ta yi saurin yardar da shi haɗi da faɗin what? Yes mom, abinda na faɗa haka ne. Dan Allah ki kai ni gidan su Mufida, ina son ganin ta, ina son ganin wani kalar hali take ciki ne. Kin ga baby na, ba na son wannan yawan maganar yarinyar nan da kike. Na san ma ita bata damu da ke kamar yadda kika damu da ita ba. No mom, ta fi ma damuwa da ni akan yadda na damu da ita. Ita ce fa duk wani jigon farin ciki na. Wallahi mom, ina bala'in son Mufida, soyayya ta gaskiya. Kai mom, da ni wata ɗin mai kuɗi ce, to na rantse zan sa Mufida farin cikin da ni ba zan taɓa sa kaina a haka ba. Ai kuwa Hajiya abin ta gade abin ba mai karewa ba ne, abin ba sai ta ga kamar gaba yake yi, hankalinta ya matuƙar tashi. To ba zan kai ki ba, kuma ma idan ni na haife ki ba wata magana, ba ki ba maganar wata ya Mufida. Ta faɗa haka cikin ɓacin rai kadan ta bar falo ɗin, a yayin da Azla ta ji wani irin mugun takaici, ta dafa kai tana jin ciwon kai. Lallai mamu ba za ta taɓa fahimtar ta ba. Ta shige ɗaki ta yi zuciya ba za ta ci komai ba har dare. Nan kam ma'aikatan da suke aiki a bangaren Azla ne suka je suka gaya wa Hajiya halin da Azla take ciki. Kwanci take a saman bed ɗinta, ta lullube a bedsheet, a yayin da ta kashe AC da komai domin sanyin da take bala'in jikin ma kawai take yi. Da mamaki da tsoro Hajiya Abu da ta karuso ɗakin da Kalin ta jawo Azla haɗi da faɗin, baby Azla me ke damin ki ne, dan Allah ki faɗa mu me yake damin ki, maza a kira doctor. Nan kam tuni aka fara kiran wato doctor ɗin wanda yake duba su, Doctor Idris. Bayan nan ya gama sa mata drip da wani ya gama sa mata drip sai yake gaya wa Hajiya Abu da damuwa ne ta sa a ranta, shi ne har take so ta halaka ta. Ai kuwa cikin mamaki Hajiya Abu da ta ce damuwa da yake damunta. Nake tunanin tun tasowa Azla ba ta taɓa tambayar mahaifinta ba, so amma me zai dame ta? Me dukkan wani farin ciki ta ɗauka tana bawa Azla. To me kam lallai abin nan ya matuƙar bawa Azla wato Hajiya Abu da mamaki. Sai dai ta samu bacci. Nan kam har ta kakara Azla ta tashi. Bayan nan Azla ta tashi ne ta bude ido, a yayin da Hajiya Abu da ta rangaba takumi tana kallon yarta cikin so da kauna yadda tsakanin uwa da ɗa. Nan kam
ta riko hannun Azula haɗi da faɗin Azula ki faɗa min duk abin da kike so a duniya, ba na son damuwar ki, ba na so na rasa ki, dan Allah ki faɗa min me yake damun ki. A hankali ta buɗe baki haɗi da faɗin mofi ai kuwa da sauri Hajiya Abu da ta rufe mata baki haɗi da faɗin please kar ki ƙara faɗin wannan suna, na tsana yarinyar nan, ba na son ta, ita ke son ta saki damuwa, dan Allah Azula ki daina faɗin. Ai kuwa Azula ta sha hawayen da suka zubo mata ne ta girgiza. Momi idan na rantse miki har ga Allah idan da wata damuwa Mufida ina tsoron rayuwar da za ta kasance a gidansu. Antinta ba ta son ta, kawunta ma baya son ta, dan Allah mun ki barci da ce daga da dan Allah ta faɗa haka haɗi da fashewa da wata kuka a yayin da Haji Abu da Abu ya bata mamaki. Shikenan idan haka kike bukata zan kai ki, naje zan kai ki. Ai kuwa Mufida ta sake Azula ta saki murmushi haɗi da faɗin da gaske mau dan ta ɗan girgiza mata kai ba tare da ranta ya so ba. Ai kuwa tuni Azula ta warware ta dukan ta ma samu wani ƙarfi da ƙwarin gwiwa nan kam duk wani abu da ta gani na cikin jikin kayanta ne ko wani abu to za ta ɗauka ta sa ne a jaka wai za ta kai wa Mufida. Da yake dama ta san anguwansu. Misalin karfe 4 ne suka shirya suka nufi anguwarsu. Mufida tana bala'in son ganin Mufida. A ranta take ji lallai kan ba karamin daɗi za ta zuba idan ta ga wannan tatan Mufida. Nan kan Momi ta kai ne 10 ji take to lallai shawarar da kanwan nan ta bata ta fidda ta kasar waje ta yi karatu kila za ta manta da wani suna wai ita Mufida yar talakawa. Haka Hajiya ne ta ji a ranta to tabbas hakan ma zai yiwu. Tabbas haka za ta yi, haka ma ne ya fi, domin ta dalilin hakan ne za ta sa ta manta da wata yawa ita Mufida. Bayan sun gane sani anguwansu da talakawa nan ta ji ke faɗin yawan mam ga gidan can nasu. Nan da Yobe ya karasa da su da sauri. Azula take kokarin zako Hajiya Abu da ta ce ki abu da hankali Azula. Azula ba tare da ta damu da abin da mahaifiyarta ta faɗa ba ta fito da ɗan gudu take karisawa ta shiga yin nokin wato babba ga kofar alamu a buɗe daidai lokacin da Mufida na kitchen tana yi musu tuwon shinkafa da miyar kuɓewa. Ta ji ƙarar bugo kofa ta fito kenan ne daidai lokacin da Safarawo ita ma take sa takalmi tana faɗin lafiya zaki fita na ji ƙarar bugo kofa ne ko dai in ji lafiya shine zan je in buɗe. To maza ki koma kitchen ɗin ki ci gaba da aikin da zaki yi. Bayan da Safara'u cikin baccin da suke yi ne ta buɗe ƙofar da mamaki sai ta ga kyakkyawar wata matashiyar mata faratas. Duba da suturar ta ma za ka san matar nan mai kuɗi ce. Ga yarinya wata faratas ita ma fuskar nan ta da murmushi. Ina yini gani ɗaya da ta yi wa Safara'u ta san tabbas ita ce antan Mufida. Ta tsani matan nan da ƙyar ta ta iya gaishe ta. Mufida na nan ban gane kudin suwaye ba. Mufida ba ta nan. Mufida kam tana jiyo muryar ta gane Azula ce sai ta ji wani irin mugun ƙaunar Azula da dama to tabbas za ta fita ne ta ruga da gudu ta tunkuɗa ma anta Safara'u ta rungumo wannan data. Amma babu dama domin kawu ya yi mata kashe da akan ta kiyaye ta domin jiya nan Safara'u ta wai ta yi maganar tana kawance da wata 'yar masu kuɗi kuma ba bai dace ba. Nan ne fa kawunta ya shiga yi mata faɗa. Share hawayenta Mufida ta yaɗi da faɗin Allah sarki Azula babu halin da zan je in ganki. Ai kuwa cikin tsaskantar da cikin rainin wayo Safara'u ta ce to ba ta nan. Yarinya kar ki gaya mun magana. Na ce miki ba ta nan kina kokarin shigowa gidan ne ko gidan nan ubanki ne. Ai kuwa take wani bakin ciki da takeici ya kawo wa Hajiya Abu da har makogaranta. Bata san sun da ta sharawa Safara'u mari haɗi da faɗin baby nawa ne kike faɗa wa wannan magana saboda ƙazantar gidan nan naku ƙazamai talakawa. Idan ma bayan kaddara me ya kai ma na sa ƙafa na ce zan shigo wannan gida kango haba da Allah. Ta faɗa karanta a ɓace a yayin da ta'adin zuciya biyu. Labarin da ya samu rubutowa shahararriyar marubuciyar nan Jamila Bala Lawal maman Farisa na ce kasance da tun daga farko har zuwa ƙarshe.